An haifi marigayi Alhaji Ibrahim Bello Auyau a garin Auyau a ranar 5 ga watan Oktoban 1942. Ya fara karatun Muhammadiyya a garin na Auyau, sannan ya fara karatun boko a makarantar firamare ta Auyau a shekarar 1952 zuwa 1955. Ya shiga makarantar firamare ta kwana a Hadeja, yayin da ya yi sakandarensa a makarantar sakandaren lardi ta Kano, wanda yanzu ta koma Rumfa College. Daga nan ya shiga makarantar gaba da sakandare a makarantar koyar da aikin malinta da ke Gombe, inda ya samu shaidar malinta. A shekarar 1965 ya zama mataimakin shugaban makarantar firamare ta Auyau. Bayan shekara guda sai aka mai da shi shugaban makarantar firamaren Daƙayyawa, inda ya jagoranci makarantar cikin ƙwarewa, ya kuma samar mata da ci gaba ta kowane fanni, wanda a lokacinsa ne aka samu ɗaliban da suka fi na kowace makaranta cin nasarar jarrabawar Common Entrance a shekarar 1966 a duka makarantun da suke lardin Kano. Bello Ibrahim Auyau ya ci gaba da karatu a shekarar 1967 zuwa 1970 a makarantar Advanced Teachers College Zaria. Ya kuma halarci ABU Zaria domin karatun diploma a sashen gudanarwa da tsare-tsare daga shekarar 1971 zuwa 1972. Ya samu gurbin karatu a Jami'ar London a matakin babbar difloma a shekarar 1973. An zaɓe shi a matsayin babban jami'i na ma'aikatar ilimi, wato Chief Education Officer, daga 1976 zuwa 1980. Aka mai da shi kafin Hausa a dai matsayin babban jami'i a ma'aikatar ilimin, yayin da aka samar da hukumar ilimi matakin farko a wancan lokaci, bayan ƙirƙirar sabbin ƙananan hukumomi da aka yi a ƙasar nan a lokacin mulkin Janar Murtala Muhammad. Bisa la'akari da irin gudunmawar da ya bayar wajen hidimtawa ilimi da gogewarsa wajen iya jagoranci, ta sa aka zaɓe shi a matsayin kwamishinan dindindin na hukumar zaɓe ta jihar Kano daga shekarar 1980 zuwa Nuwambar 1983 a lokacin mulkin Abubakar Rimi. A shekarar 1986 ya kafa kamfanin Yusuf Monka Nigerian Enterprises, wanda kuma shi yake gudanar da shi. An zaɓe shi a matsayin memba a hukumar ilimi matakin farko a tsohuwar jihar Kano, jim kaɗan bayan shigarsa harkokin siyasa kuwa. A jamhuriya ta uku, Bello Ibrahim ya tsaya takarar shugaban ƙaramar hukumar Hadeja, wanda ya tsaya a Zero Fati, amma kuma bai yi nasara ba a wancan lokaci. Sai dai bai karaya ba, ya nemi zama mataimakin sakatare na jiha a jam'iyyar People's Solidarity Party, wato PSP. Ya kuma yi nasara a shekarar 1989. A ci gaba da harkokin siyasarsa a shekarar 1990 ya tsaya takarar shugaban ƙaramar hukumar Hadeja a ƙarƙashin NRC, ya kuma yi nasara a wannan lokaci. A lokacin mulkinsa ya jagoranci ƙaramar hukumar cikin ƙwarewa, wanda gogewarsa ta amfanar da ciki da wajen ƙaramar hukumar ta Hadeja. Hatta a matakin ƙasa an shaida da ƙwarewarsa wajen iya jagoranci. Ya fifita a cikin takwarorinsa a lokacin. Hakan ta sa a wannan lokacin, idan za a yi kwatance da iya mulki da kuma raya ƙasa, ake ishara da lokacin mulkinsa, inda za ka ji ana cewa rabon da a yi kaza tun a lokacin Bello Auyau. Abin tambayar a nan shi ne, me Bello Auyau ya yi da ya sa ba za a taɓa mantawa da irin mulkin da ya yi ba? Amsar a nan ita ce, Bello Auyau a lokacin yana mulki ya samar da dunkulalliyar sakatariya ta ƙaramar hukumar Hadeja, wanda ta kasance a tsohon tsari kowane sashen gudanarwa yake a warwatse a wurare mabambanta, kamar su Works Department yana NA Works, Social Welfare yana ƙofar garin Arewa, sashen kuɗi kuwa yana ofishin sakataren masarauta na yanzu, yayin da sashen noma yake unguwar Bariki. Bello ya yi ƙoƙarin dunƙule su wuri guda domin sauƙaƙa ayyuka, duk fa da halin matsi da ƙarancin rashin kuɗin gudanarwa na ƙaramar hukumar da ake fama da shi a wancan lokaci. Sannan ya samar da asibitin Bataniti domin masu haihuwa, ya kuma gyara kasuwar Hadeja inda aka faɗaɗa wuraren kasuwanci, ya kuma ƙarasa ginin Jan Bulo. Daga nan ya samar da shaguna a tsohuwar Butunariya da kuma bayan asibitin Batanitin da ya gina domin inganta harkokin kasuwanci a ƙaramar hukumar. Bello Ibrahim Auyau ya samar wa matasa filaye kyauta domin su gina, wanda a wancan lokaci akan sha wahala kafin a samu gidan da za a gina kafin yin aure. Wannan ta sa ya yanki wasu wurare masu yawa, ciki har da unguwar Ma'azu ta yanzu da wani sashe na GRA da Majarod har zuwa Shagari, yayin da aka raba ga zunzurutun matasa a wancan lokaci, wanda idan aka yi la'akari a yanzu za a ga cewa mutanen da suke zaune a wannan wurare matasa ne a lokacin mulkin Bello Auyau ɗin. Ya gina masallatai da rijiyoyi da dama a sassan ƙaramar hukumar,
wanda ya haura kimanin 2000, ya samar da magudanan ruwa a lungu da saƙo na ƙaramar hukumar ta Haɗeja. Ya sake zama shugaban ƙaramar hukumar Haɗeja a karo na biyu daga 1999 zuwa 2002 a ƙarƙashin Movement for Democracy and Justice wato MDJ. Bello Auyau ya rasu a ranar 14 ga watan Afrilun 2003 sakamakon haɗarin mota. Ya bar mata 2 da 'ya'ya 23. Muna addu'ar Allah ya rahamshe shi. Wannan shine tarihin marigayi Bello Ibrahim Auyau, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Haɗeja. Godiya ta musamman ga Muhammad Bello Ibrahim wato Gimba, babban ɗa ga marigayi, da kuma Yahanazu Bello Ibrahim.